Nan gaba a yau ne za a gudanar da jana'izar shugaban tarayyar Soviet na ƙarshe Mikhail Gorbachev a birnin Moscow. Yayin da ake ci gaba da nuna fargaba kan yiwuwar zaben 2023 a wasu sassan Najeriya da rikici ya ɗaiɗaita, hukumar INEC ta bayyana matsayarta. Duk inda ake da sansanin 'yan gudun hijira za a tura jami'anmu da kayan aiki da kuma jami'an tsaro. Garuruwa kuma da babu mutane to lallai ko ba za a tura kayan aiki ko kuma jami'anmu ba. Filin gane mini hanya na wannan makon ya zanta da tsohon shugaban jam'iyyar adawa ta PDP a Najeriya, Sanata Ahmed Makarfi, wanda ya buƙaci jam'iyyun adawa su haɗa kai idan har suna son kwace mulki a hannun APC a zaben baɗi. Idan opposition suna son su kawo canji, haduwa suke ba rarrabuwa ba. APC ita ma ai haduwa aka inda sun tafi a rarrabe da su da PDP ba. Musamman Atiku Abubakar ya ce zai kafa gwamnati ta unity government. To za kuma mu ji cewa an cire Serena Williams a gasar US Open, wanda hakan ke nufin ta ritaya daga wasannin. Amma yanzu ga labaran duniya, ni ne Jabir Mustapha Sambo. Amurka ta aminta za ta sayarwa Taiwan da makamai na sama da dala biliyan 1 a daidai sadda zaman doya da manja tsakanin tsibirin da China ke da kamari. Kayan sun hada da makamai masu linzami da kuma na'urorin sintiri na zamani. Sai dai ba tare da bata lokaci ba, mai magana da yan ofishin jakadancin China a Washington ya ce za su mayar da martani da ba zai yi daɗi ba matsawar ba a soke cinikin ba. To amma fadar White House ta ce tana taimakawa Taiwan ne da abin da take bukata don kare kanta. Tun bayan ziyarar shugabar majalisar Amurka Nancy Pelosi ne zaman tattare ya karu a tsakanin makwabtan. Hakan na nufin hakan kuma yasa China ta zafafa atisayen soji akan iyakar Taiwan. Dubban jama'a ne suka hada da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam suka halara a birnin Buenos Aires don nuna goyon baya ga mataimakiyar shugabar Argentina Cristina Kirchner. Hakan ya biyo bayan barazanar kashe ta da aka yi ranar Alhamis. Wani mutum ne ya fito da wata karamar bindiga ya kuma dora ta kusa da kuncinta, duk dai amma bai samu nasarar harbe ta ba. A cewar wakilar BBC, 'yan sanda sun bayyana wanda ake zargin da suna Fernando Sabak, mai shekaru 35, wanda mazauni birnin Buenos Aires ne. Babban bututun man da ke aikiwa da iskar gas turai daga Rasha na ci gaba da zama a rufe bayan da kamfanin makamashi na Gazprom ya ce ya gano akwai inda yake yoyo. Wakilin BBC ya sanar da cewa Gazprom ya fayyana cewa Gazprom ya lura da yoyo a bututun, kuma sai daga Jamus za a iya samun kayan aikinsa, gashi kuma ta saka musu takunkumi. Sai dai Rasha ta musanta zargin amfani da haka a matsayin martani kan takunkumin da kasashen yamma suka saka mata. Jamus, wadda ta nan ne bututun ke fara isa, ta ce dama ta yi shirin ko ta kwana ne don gudun irin haka. Kuna shan labaran ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba a yau ne za a gudanar da jana'izar shugaban tsohuwar tarayyar Soviet na ƙarshe Mikhail Gorbachev a Moscow, wanda ya mutu ranar Talata yana da shekaru 91. Za a binne Mr. Gorbachev ne a makabartar Novodevichy kusa da matarsa Raisa da ta mutu a 1991. Wakilin BBC ya ce shugaba Vladimir Putin ba zai samu halartar jana'iza ba saboda wasu uzurika da suka shige masa gaba, kamar yadda fadar Kremlin ta sanar. To amma da dama na wa kin halartar Putin kallon wata alama da ke nuna cewa gwamnati mai ci bata damu da karama Gorbachev ba, la'akari da tarihin da ya bari. An cire Serena Williams daga gasar tennis ta US Open, wanda hakan ke nuni da cewa ta buga babban wasan ƙarshe a tarihi. Ajla Tomljanovic daga Australia ce ta doke ta a zagi uku da suka buga a birnin New York. Cikin hawaye, Serena ta gode wa iyalanta bisa goyon bayan da suka nuna mata tsawon shekaru. Dama a watan da ya gabata ne Miss Williams, mai shekaru 40, ta sanar da cewa gasar US Open za ta zama ta ƙarshe kafin ta yi murabus daga tennis. A cewar Serena Williams, tana godewa duka waɗanda suka goyi bayanta. A cikin kuka ta sanar da hakan, ta ce idan ba don su ba da bata kawo yanzu ba. Serena Williams ta ci manyan kofunan tennis na Grand Slam guda 23 a tarihi.
To ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na BBC.